aka saba duk bayan ta'alim akan yi maganar mu'assasa to kuma kun ga yanzu shekara ta zo karshe akalla yanzu muna da sauran wata guda amma abin takeici sai ya zamanto da yawa daga cikin yan uwa ba su biya yawan shawara ban san yadda yan uwa suka dauki yawan abin nan in shi wannan haƙƙin na mu'assa ba a cikin infaƙoƙi na harka ba infaƙin da ya zama wajibi farallu aini kaman na mu'assasa amma kuma yan uwa sun tuwasa da wannan infaƙi din don haka lallai wajibin mu ne mu dage a dan wannan lokacin kafin shekara ta kare mu samu mu ga mun sauke haƙin mu ban sani ba shi wakilin mu'assa kila yana nan ko kowa da kowa ya biya ko dai akwai saura inda koran nan an zauna daidai gwargwado wanda suka abin nan amma dai abin takeici na gaskiya da yawa akwai gibi da yawa ban san kan maganar mu'assa ina amina da Allah a dage a zagaya a ƙara bibiya saboda kaga shekara ta kawo ƙarshe amma sai ya zamanto mafi yawa yan uwa ba a sauke wannan haƙi ba alhali wannan haƙi yana da matuƙar muhimmanci wanda da za a tsawo da shi to da ba bukata a ce ma sai an ƙara bin yan uwa an ce su ba da wani infaki saboda naira 100 a wata ban ga da za ta gagari dan uwa ba ko da mai bara a bakin titi a ce da naira 100 ta gagare shi a wata hankali ba zai iya ɗauka ba dan Allah a dage a shajja a yan uwa saboda yan uwa sai an shajja su da yawa za ka ga abu zai amfane ka amma kuma in ba an matsa ma ba ka riba ga ko yaro ne bai da lafiya kaga magani fa zai amfane shi amma sai an tilasta mai to balanta na wannan da Allah a dage a yan uwa a shajja su a ga an karɓi wannan haƙƙi din insha Allah don haka nan muka kawo ƙarshen wannan ta'alim din namu kuma anan za mu yi addu'a muna fatan da Allah dan kiyaye lokaci a rika zuwa da wuri da Allah kun san da yawan lokaci sai lokaci ya zo ya abun nan ya kamata a rika fara karfe 4 amma sai ga 4 da kwata har zuwa da rabi ba a zo ba to da Allah a daure a rika bullowa da wuri sallallahu ala muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا تب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم اجعلنا من جندك فانك جندك مجاهد واجعلنا من جندك فان هبك هم المفلحون واجعلنا من اوليائك فان اوليائك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون سبحان ربك رب العزه عما يصفون Yau Amina kin ga malama Fatima tun za ta wuce maza ki tsaida mana ita. Malama Fatima! Malama Fatima! A matsalar ta ce ki zo tana kira. To. Wallahi zan je gidan suna ne can baya. Ai ko kin ga mu ma da ma can muka yi. To ai shike. Yawo malama da mun na tsaye da ke ne batun magana kuɗin mu'assasa nake so in ji. Ok, dama kuwa zan je gidanki saboda can ɗin da na yi ma zan biya ta gidanki saboda kin san shekarar ta ƙare saura wata ɗaya ya rage mana. Bari a duba. Malama Fatima ba shi kawai tunda dai yanzu gidan sunan zamu je kawai in muka je ba sai a duba gaba ɗaya ba. Shikenan dama yanzu tunda can kuka yi kawai sai mu haɗa can akwai sauran sistocin da basu biya ba duk sai a yi magana. To shikenan malama mu.
Ummin sai da. Wai har yanzu baki gama sharar nan ba, ni ke nike jira ki zo mi magana dan Allah da Annabi. Ina zuwa tinkiyan nan nake dan gyaggyara ma gurin nan. Amma dai kin san ke nake jira, ko? To shikenan ga nan. Goyon ina ta jiran ki. Matan nan dama. Ai ga nan dai. Abin sai da kuɗi kuma aka samu. Wallahi tallahi wasu ɗan har Allah sai aka buga kai. Allah da ya ƙara buɗi. Wannan al'amari ai dai godiya. Da an ga mannan kada ma ai kuɗi. To ake kin san yadda idan hidimar rayuwar nan take. Ita in ba ka da kuɗi yan abubuwan da ai ba riba suke ba. Kuma ita wallahi wata har Allah sai aka samu. Gwaɗi in ma da za a riƙa samun irin wannan al'amari ai kasuwa. Assalamu alaikum. Na ji ana sallama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Bari in leƙa amma dai bari in saka kuɗi na cikin ɗauki. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Assalamu alaikum. Kai. Alamisu. Malaminu. Assalamu alaikum. Na gajiya. Lafiya lau. Ya gida. Ya gida. Lafiya lau. Ya hidindimu. Alhamdulillah. Ya harkoki. Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Barka dai ya. Kai ne tafe? Wallahi ko. Masha Allah. Ka ganna haka kawai ko? Wallahi kuwa. Allah sarki. Wallahi dama da yake ka san yanzu muna Jumadan Akhir. Kaga shekarar shahada ta kusan karewa. Subhanallah. Wallahi. Wai har shekarar ta zo karewa? Wallahi ka to ai abun ba wuya. Wallahi. Kai yaushe muka ba da wa'incan kuɗaɗen? Wallahi abun ba wahala. Wallahi shi yasa dai na zo yanzu kaga dan tattara abun da ya samu a tura. To alhamdulillah. Eh adiba man a gani. Yawwa to. Nawa ne suka? Yawwa insha Allah. Wannan shine Hamisu Bello ko? Eh. Yawwa insha Allah. Subhanallah. Yo ai nan abun da nake gani ma baka bada komai ba malam Hamisu. Inna lillahi. Yanzu nan ban bada komai ba kuma gashi. Gashi. Wannan al'amari jiyan nan bakir suka tafi Zaria ka san To bakir dan wajen kake. shi jiyan nan suka tafi Zaria gashi Allah kuma sarki. abubuwan da to amma dai yanzu kai ni yanzu ina tunanin amma dai insha Allah Malam Aminu a dan ƙara hakuri a mu san yanda za a yi. To kaga shekarar ta zo karshe. To ai abubuwan ne dai. To shi dai ai ta hakuri dai Malam Aminu amma insha Allah za mu san yanda za a yi a ai da ka sanya mini lokaci. Malam Aminu Sai in dawo ba matsala. a dai bari insha Allah za a san yadda za a yi amma dai annan abu kuma ai za dai mu haɗu dai insha Allah To shikenan ba matsala. To ni zan koma insha Allah. Nagode to Allah ya bada To sa'a amin. insha Allah ko me kenan in na abin nan zama To insha Allah. to Insha nagode Allah. Sai an jima ko? gaida gida Masha Allah. Masha Allah. Abin sai da aka na kana cikin farin ciki ka rawa kana ta gungu. to wai ina Amina ne an san kuɗin shahada to wai shi take kawai wai yaushe ma shekarar nan ta kare ne amma kawai a ce wani kuɗin shahada kama Amma yanzu ne saboda Allah abba sai da yan kuɗin shahadar da ake bada duk shekara 1,200 su ne a ce ba za ka bada ba shine kake ta magana dan an ce ka bada. ke kin cika matsala ku kuɗin ku sune naku mu kuma namu na shiririta he in je dan abin da na samu kawai shirin je in kwashe in mika Mu ne shekaran jiya nan muka haɗu da malama Fatima maka babbata namu. ke kika ce ni yanzu kuɗi na ba yanzu ita zan yi in je in sai magi da su ba ɗan wa'annan kuɗin da kike gani kansu kike ta wannan abin nan din to ai ba cewa ne ba zan bada ba zan bashi To shikenan ya dai kamata ka bada amma baka a zan bashi shikenan dai ko To shikenan a dawo to lafiya. Allah ya sa na gode
alaikum. Alaikum salam. Malam Musa. Wala Anas. Barka da. Barka da. Barka da. Ya himma ya kasuwa. Wallahi alhamdulillah. Ya shago kuna na abun ku. Wallahi ko muna shago ka. Gaskiya ne wallahi. Allah ya kokari. Alhamdulillah. Ya iyalin naku. Kai lafiya galo wallahi jalla. Masha Allah. Allah to Allah ya taimaka. Amin ya rabi. Wallahi wai jiya ban ganka wajen bikin nan ba na malam. Allah sarki to ai ni bai gaya min ba. Bai gaya ma ba? Wallahi sai gab da mangariba. Jiya da Alhaji ya zo nan shine yake ce mu an yi bikin malam. To wallahi ban sani ba. Haka ne ka sa abin da ya faru shine da yake ba wai an sa rana kai tsaye bane ba ana yi ana dagawa ne shi yasa wani sai sun shafa da ba amma lalle kam ji aka bikin nan to gaskiya zan mai murna wallahi gaskiya zan mai murna insha Allah ji aka yi hidima wallahi wai Alhaji malam Ibrahim ya kawo min tallawa in shaddoji a ransa nake cewa to me zai hana mai amfani da wannan shaddojin kamun saura su zo kuma fa gaskiya ga wannan sun yi amma ka san me abin da yake mamaki wannan duk wacce ka taba zaka ji kudi a ciki wallahi kudi zaka ji sosai wallahi da tsada abubuwan kasan nan komai hiddi ga ba sauki dai ya wallahi nake ga ma yanzu haka idan na je nayi sayayya ta shago gobe na koma ne sayayya wallahi sai ga kudi sun kara sun hawo sai kaga abu yayi tsada kuma ka san al'amarin kasan nan wai duk abin da ya daga hawa zai dawo yanda yake ba zai dawo kamar wuya ne ma duk abin da ya daga wallahi ba lallai kuma yanda yake to ai kawai wannan abubuwan da sun kai wani ya ma zan ce kawai da Allah dai ba mu ikon da yin sai to shikenan wallahi abubuwan duk sai a hankali amina rabi shago ai ana da taba ciniki alaikum salam ya gajiya malam Alhaji ya gajiya ya abubuwa kuma alhamdulillah ya kwana da yawa kwana biyu shiru majalisa baka nace to Alhaji ko lahiya na kira wayanka kuma je baka bikin ba ai malam mutane ba za su bari ina daga waya wani lokacin sai da dare ai ka san a yanzu zamanin ku ne lokacin ku ne a ba da gaskiya an gode Allah gaskiya barkai dai kawai shi sanya na ce bari dai yau zan ba da yaro na ne ya fita kaso don in zo mu gaggaisa Allah sarki yawa na ji iyali na ma sun anshi kaya ko nawa ne cikon kuɗin nan to lalle sun ansa amma na rubuta bari in shiga shago yanda ko shi to shikenan shiga ba matsala dai taki bai yana wuta yanzu ai na san taki na kuɗi yanzu ba ɗan kalasawa ne kamar duk abin da ba taki yayi kuɗi kenan Allah ta yi kankan kai ke zai ma ka sai da buhun masara fa sai kai sa'a ya sai maka buhun taki na ji an ce sai an yi ciko wallahi Alhaji noma gare mu ai wallahi ga gare ni noma ni kuma nan ana shawara ta ai gara ka noma na ci a kasan nan ana kuma rage hanya da su ni wai yanzu in yi noma wallahi ina ga jama'a wallahi ana sallama wa ala Anas alaikum salam ana amar Wani Anas baka tuna min kuɗin nan fa da zan baka ba ko? Wallahi. Dan na ji an ce an dan an shi ka ban san ko na nawa wani ba. Taliya ce aka ansa. Guda 3 sai makaroni guda 2. 1500 kenan ko? 1500 kenan. Bari in baka. San an shi san oke ashe an kawo wayannan kudin sun to ba damuwa a dai rika lissafi ko in an zo ko nawa ne shi yasa wani rubuta ya Alhaji to ga 1500 to insha Allah na gode insha Allah Alhaji Allah
Ya gaji Ya wani lafiya. Lafiya kalau. To madalla. Ya iyali kuma. Iyali. To alhamdulillah dai. Allah nura ya kokari. To da godiya lafiya kalau malam ya kasuwa. Amma dai ruwan nan damuna bana bai ma illa ba ko. Dan ruwan da aka yi je wallahi ya tara min da hankali. An hayi ruwa. Akwai lekowa ne ina leka gidanka saboda naga kwano na daidai na san ya dan funaka. Amma wallahi da na hito ina leka. Wallahi dakin yara ma da yayi. Subhanallah. Yayi ki saboda abin nan ma yanzu haka ma nan gurin wai na dauko ma'aikata ne suna aiki shine zan dan sai taliya. Allah sarki. Da makaroni da za a dan dafa musu saboda. Malam Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Na gode sosai. Allah ya kiyaye. Na gode sosai. Yau yanzu ka shiga ka dauko min taliya 2 da makaroni guda daya. Sai yan mage naira 100. Okay to shikenan. Hari Allah malam. Gaskiya abun ba daɗi. Na tausa maka. To ya muka iya. Ya san hali na rayuwa kuma ita jarabawa mun ne. Malam ga ruwa ga. Ai iskar da aka yi ce ta ban mamaki. A dan iska fa ne je wallahi ba kasa bacci ne saboda baccin bai yiwu ba. Yawwa. Nuna gashi. Taliya 2 makarona da zo. Makaroni da Gana da magin haka. to ya haka nan kenan kuna haka. Ya zama wannan taliya da makaroni 900 sai magi naira 100. 1000 kenan. To kuma duba da ibtila'i kuma ba sai a dan kankare wannan abubuwan a samu ana sallama. Ba matsala. To shikenan ka bada da naira 50, 950. Amma to sai zan baka naira 50 kenan. To shikenan da yayin tunda ka rage min naira 50 ba da gode sosai. Wa alaikum salam. Malam Aminu barka da. Assalamu alaikum. An wani lafiya gajiya. Adalla sannun ku ne. Fito kenan. Majalisa ta haɗu. Kuna nan kuna ta abin da. Wallahi muna da. Wallahi yau mun dan yi hutun fita kasuwa yasa maka hito muke. To Allah sarki ai saboda ruwan da aka yi jiya. A kwarai ma ku. Da ana gida ana ta shishirya. A gaskiya ka. Kuna nan kuna ta abin da ke. Wallahi ku an fito kenan. Wallahi ku Allah ya yi. Allah amin ya kokari. A lafiya lau wallahi. Ya yan uwa. Lafiya lau alhamdulillah. Allah ya taimaka. Masha Allah sanu. Yawwa ala gabata malam tunda Allah ya sa ka zo to dama ina son in ji nawa ne cikon kudin ma'asasa ta inda. Okay to shikenan ka san ko dama mu duk inda nake ina tare da littafin nan na ma'asasa. Wallahi abin yana ta damuna din na damu wallahi. Shine Musa ko? Musa. Okay to insha Allah. Gaskiya wallahi me nima a ruwa mun har nawa. A ruwa mun har nawa. Yawo gashi nan. Musa da muku? Ya yi cikon sauran naira 100 ne ma kudin ka. Sauran naira 100? Ka bayar da wata 11. Bari in wannan to gashi wannan kawai sauran ya rage in fadi insha Allah. Ni da dama wannan shekarar na san ban bada ba. To gashi insha Allah zuwa an jima an kazo sai in cika zai. Ba ma duba mun ka gani mana Anas ko mana Anas. Mana Anas Allah saka da alheri. Yawa to Allah Muzammil dama kai ma daga gidanka nake da na je ta gidanka kuma Okay Allah sarki ta gidanka duba ka a majalisa kana da kwarai ma ko ina nan guraren kuma dai ni bayanin ku ka san mu asasa shekara ta kare yanzu duka wata daya dai ke kwarai ko na ji na duba ma abin nan ko to ba damuwa duba magana Zamin ai na wata ɗaya ne ma ka bayar. Nota ɗaya?
Allah na wata ɗaya. A shekara? Gaba ki ɗan shekarai? Ga da shi naira 100 ne ya ba. Ko ya aka yi haka? Ari Alhaji. Ka san da yake da in an yi magana sai ka ce za ka bayar shi yasa To insha Allah ne za a abin nan dai. Assalamu Ba alaikum. zai gagara ba. Ni ba da tambaya wai kudin me yake ta hadawa haka kuma wani zubin a masallacin juma'a wajen hudu ba sai in gana dan bi da ɗan littafi wani zubin ma da risitai haka to ni na kasa gane ma kudin. A wannan wani tsari ne na ma'asasatu shahada amma da yake kai ba brother bane shi sanya baka san shi ba amma tsari ne da ake tallafa ma marayu iyalan waɗanda aka kashe a wannan gwagwarmaya to kaga su ma suna da bukatu kamar yadda kowane ɗaya yake da bukata to shine aka fitar da wani tsari wanda ake tallafa masa duk wata kowane brother ko sister za ta ba da naira 100 dan tallafa ma rayuwarsu domin ci gaba saboda ci gaban karatunsu da sauran bukatu na rayuwa abin da ya shafi abinci sutura duka dai wallahi shine wannan kenan dai in aka lissafa wata 100 ne aka lissafa a shekara ya zama 1200 kwarai da gaske wannan shi gaskiya wannan abu ne mai kyau ko ba komai yadda rayuwa ta canza yanzu dole maraya ba ta taimako sannan kuma da tallafi na rayuwa na wallahi shi wannan abu ne dama a takaice to shine duk wani almajiri ma zazzaki ake an san naira 100 a wurin shi brother ko sister kada in yi katsalan da ni da almajirin shi zan iya taimaka tun da dai lamari ne amma kuma ai neman abin nan to shi kenan ko ban cika dai na shekara ɗaya taimako shi ba shi ga wata dubu nan sai a ƙara to wannan Allah saka alkhairi Allah saka Allah saka Allah ya saka Allah ya da ma wurin janji da ma idan ma ta kama hukuna to ya za mu lamari insha Allah nagode to malam Nura Allah ya tsare assalamu alaikum Allah saka alkhairi insha Allah mun gode malam Nura Insha Allah. To Alhaji kai ya bayanin. Ni wai? Naka. Insha Allah. Domin Allah na wata ɗaya. 1,200 kenan ko zan saka yanzu. 1,100 za ka saka. To insha Allah ba matsala ba. Insha Allah za a duba dai a gani. To yanzu dai kenan in je. Ka je ba komai in je sun samu zan yi maka magana insha Allah ba wata damuwa. To shikenan insha Allah ni bari mu saboda abubuwan ne sai a hankali yanzu. To shikenan bari mu koma. To Allah ne. To Allah insha Allah. Haba Alhaji. Alhaji gaskiya wannan bai dace ba domin Allah. Ana kallo wannan ba fa buraza bane ba. Ba buraza bane ba amma da jan ce iyalan marayu za a tallafa mawa ya dauki har naira 1000 bada haba Alhaji. Gaskiya Alhaji a canza. Kuma Alhaji naji kai da kanka kake cewa kasuwa ta ba ku haɗin kai har kana man lissafin abubuwan da ka samu amma Alhaji kun ga ni fa yanzu ba ca ne ba zan bada ba kuɗi ne idan sun samu za a bada yanzu akwai hidindimin da suke gabana ne to in dai na buɗe Allah ruwa ya haƙuri mana Alhaji kan me yaudare kanmu mana kamar ya haƙi fa aka ce haƙi na ma'asasa haƙi na ma'asasa kuma jagoran nan na harka gaba ɗaya malam Zazzaki to ai na san ba ni kaɗai bane ba sai duk shekara sai ya fara biyan nashi da iyalan shi kuma gaban kowa ya wanda suke ba su bada wani kuma ni ma na san zan bada din ba wuce ne ba zan bada ba to Alhaji to sai an jima amma dan Allah malam Musa ka duba ka ji wannan abu tun wallahi shine yake gaya mun jiya ya ce mun akalla kuɗin da ya samu a bara sun ninka ninkin ba ninkin riba da yake samu a sana'a shi amma Alhaji inna lillahi wa inna ilaihi wannan fa shine kadai wajibin mu fa a harkar nan kadai ne banda shi na taba jin wani malami da ke cewa da a ce haƙƙin shahada kowa zai bada to da ba ma za a taba neman yin fagi a gurin wani ba wani abu da harka ta gudanar yanzu ka duba gani Alhaji wallahi zai iya ɗaukar nauyin mutum nawa iyali nawa zai ɗauka amma wallahi gidan shi ma gagara sheke wannan bashin ya fi sati biyu sai yau wallahi ya zo ya kawo mu kuɗin nan haka duba gani kowa dai abin da zaɓen makan shi ai shikenan wanda kana ikirarin cewa kai buraza ne kuma ka zo kana irin wannan abubuwa gaskiya ni abin da ma dauka wallahi in ba mutum da wannan ba bai ma cika buraza ba wallahi wannan ai sam shine sabon
na gajiya ya wannan abin da ya alhamdulillah Allah ya karbi shahada lahiya Allah ya karbi shahada sannan ku da ya wannan abu da ya faru alhamdulillah Allah ta'ala karbi shahada wakilan asani suka kawo wani hasafi a abin nan to alhamdulillah to ai ya kamata ne mu shiga daga ciki mu shiga daga ciki to bismillah ko sai an kama ni ba wani abin da Ummin Saida, fito ga baki. Bismillah. Wai, mala ajina. Bismillah ku ga guri. Bismillah. Lafiya lau. An wuni lafiya lau. ya hanya. Alhamdulillah. kuma ka ji nan Ya kai da hakuri. Alhamdulillah. Allah ya jiƙe shi. Allah ya karbi shahada shi. lafiya lau Lafiya lau. Allah ya raya abin da ya bari. Allah ya karbi ibadar shi. Allah. Yau malama su wakilan asani suka kawo muku tallafi na iyalan shahidai. Dama adatan idan irin wannan ya faru to wakilan ma'asa da sunan ma'asasa to takan kawo tallafi na dan rage abin da za a jinta ma iyalan shahidai. Alhamdulillah. Insha Allah za mu je can makarantar su yaran. Za mu je akwai wasu kuɗaɗe da ba abin nan ba to za a biya kuma Allah da za a ci gaba ɗaukar nauyin karatu wannan har zuwa jami'a insha Allah. Masha fatan Allah ya karbi shahada shi. Allah kuma girmama Allah ya ba da Allah ya amsa. to dama da yake kamar yadda muka sani ita ma'asasa tana da tsari da irin wannan ya faru wanda aka kashe wanda suka samu shahada to akan ita ma'asasa tana yin duba ga iyalinsu da iyayensu wanda suke ɗaukar nauyinsu to tana yin wani abu da sunan ɗaukar nauyinsu iyayensu da 'ya'yan da suka bari. Allah sarki kuma wallahi dama wani abu da ba ku sani da shi wannan yaran ko munan din shi ke ɗaukar ɗaya nan mu shi ke mana wasu ɗan abubuwan. Insha Allah mu asasa duk za ta ci gaba da yin wannan. Allah ya karɓi shahadar su. Allah ya karɓi shahadar su. Allah ya karɓi shahadar su. An gode. Allah saka da alkhairi. Shikenan mun gode Allah ya saka da alkhairi. To shikenan mu za mu koma. In taka maku. To malam mun gode. Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka da gani wannan shi ake kira da ko da kai ko babu kai.